Saifullahi bawan Allah, masoyi a gurin manzan Allah, wasu su so shi wasu tsanatai, wai a kan Saifullahi bawan Allah, masoyi a gurin manzan Allah, wasu su so shi wasu tsanatai, wai akan yana son manzan Allah. Saifullahi bawan Allah, masoyi a gurin manzan Allah, wasu su so shi wasu tsanatai, wai akan yana son manzan Allah. Saifullahi bawan Allah, masoyi a gurin manzan Allah, wasu su so shi wasu tsanatai, wai akan yana son manzan Allah. Saifullahi bawan Allah, masoyi a gurin manzan Allah. Kacilan nan da na yaji daji kuma batun gakuwarin nan da muka yi don san ma da wannan wannan ina a san me baleri tafiyan nan ya kama ne dole yasa don su kai gasa din cikin su ba wanda na yadda da shi kalan shi na ban ma komai a hannunka na ban ma amanan yan uwan ne ya samu ya tsara ne komai ya ya kamata su dinga jewa a kawai ina so kama da ganin sa da a wasu amanan yaran nan karfe musu kamar yadda nake an da kuma ɗin din amana ɗaya ne ta hannu saboda ban ya san cikin abin rubuwa ya rubuta ko ni rubuwa ya rubuta ma kawai ya ke yana wata kai ta musu din da ke siya su ana za a kai ka san yadda ka ce hakan da a wai wani kai wani karfe mun yaran don ka san yadda nake bi da yaran mun ba su babu ne a garin kuma ka san yadda muke tare da manya-manyan 'yan siyasa in ba yara da mu yara ake kuma mu ya kamata a dinga tallafa kuma dole ne su ma sun san da za su yasa kake gani sai rike ma wani don ƙeri mai sun yi wani gane ya ka gane don wani su manya-manyan ma da muke tare da su ya kamata gane ka da su saboda kai ba wanda na yadda su cikin yaran nan ka gane komai ya kamata in baka amana kuma rinyan na yi talakuna ne da kai kai ka gane kai kuma ta bangaren ka gane karnukan nan ka gane a dinga kula da su ka gane saboda rokokin nan da kake gani tun daga sabbin da an so su ka gane da kai da galere na baku amana ku dinga girmama ku kakkura ganin wayan sabubuwan wasu su so shi wasu tsana. Saifullahi bawan Allah, masoyi a gurin manzan Allah, wasu su so shi wasu tsanatai, wai akan yana son manzan Allah. Saifullahi bawan Allah, masoyi a gurin manzan Allah, wasu su so shi wasu tsanatai. Na wuce ha? Gaskiya ne. Sannan ki. Lallai baki san kewa ni waye bane a wannan ƙauyen ko? Shi yasa naga kina wannan abu haka kina wani abu haka. Ko? Dan ba rabiya ba za ki sako ni waye. Kuma duk faɗin garin nan bari in gaya miki duk faɗin ƙauyen nan babu gaye kamar ni. Oh! Saifullahi bawan Allah, masoyi a gurin manzan Allah, wasu su so shi wasu tsanatai, wai akan yana son manzan Allah. Shi ma na da ma gida sai in yi na sun fita ta bari don jira su idan ba su da nisa ba.
Salamu alaikum. Daman ina tambayan gidan Malam Ibrahim. Ya kuyi amma na so gane ka kai ne a cikin wajen ba ranar nan ka tare ni. Wallahi ranar ina cikin ɓacin rai ne shi yasa fa dan Allah ka yawo koyi. Komai wallahi. Dama haka yake son mutum yayi ba daidai ba ya gane kuskuren shi ba da hakuri. Da yawa ya gode ba in ka fitar da wajen za ka ga wani gida kana shan kwana haka da jan cikin gidan. Na gode sai an wasu su so shi wasu tsanatai wai akan yana son Kin san dalilin da yasa na kira ki nan gurin? Dama kan wannan bakon ne da naga kuna yawo tare da shi. To me faru? Ba na so ina ganin ki tare da shi ne kwata-kwata. Kin san dama da kwai magana auren mu tsakanina ni da ke? Na sani. To gaskiya ina so. To yaya wai kai wai faɗa maka ba saurayi na bane. Ina dai so in gaya miki ne, ni dai ina so in ja kunnen ki ne. Ba na so ina ganin ki tsakanin ki da shi. Ba saurayi na bane ko ka ga muna soyayya da shi ko ka taɓa zuwa ka same mu a bayan gida muna hira da shi. Ni dai na gaya miki, ba na so ina ganin ki tsakanin ki da wannan bakon. Kina ma ji mama na dawowa tana sauka a nan garin nan. Za a ɗaura mana aure da ni da ke. Na dai gaya miki. To, na ji. sai kullayi bawan Allah masoyi a gurin manzan Allah wasu su so shi wasu tsanatai wai akan yana son manzan Allah sai kullayi bawan Allah masoyi a gurin manzan Allah. Hello? Salamu alaikum. Malam waye kai da kake kira na? Ban gane ka ba, kai waye da kake kira na yanzu nan? Dama kai ne wannan yaron da kake takura mun ko? To bari ka ji gaya ma. Yanzu an aike ni ne. Zan ɗauki mataki a kanka don na fara shirya ma. Ka bari za mu haɗu da ni da kai. In ka isa, ba dai wannan lambar ka bar, ina ma ka samu lamba na da haka kira ni. Kai yaran nan kana so mu jima ciwo ko? Na kyale ka sai daga biyo ni ka nema lamba na ko? Kakka damu, bari in je a ajiye jaka in dawo. Duk yanzu na dawo daga ƙauye ne. Bari na ajiye jaka na dawo zan shirya ma. Ka jira ni. wasu su so shi wasu tsanatai wai akan yana son manzan Allah sai kullayi bawan Allah masoyi a gurin manzan Allah wasu su so shi wasu tsanatai. Ina wuni? A wani lafiya. Ba gaisuwa ya kawo ni ba. Na zo in ja kunnen ka, ko in ce na zo in gargaɗe ka akan wannan yarinyar nan da naga kuna tare da ita. Wace yarinya? Yarinyar nan dai da ka sani ba sai na ma wani dogon jawabi. Ina so in gargaɗe ka akan yarinyar nan mata na ne, ni zan aure ta. Ba na so in ƙara ganin wani abu ya shiga tsakanin ka da kai. Ba soyayya muke da ita Ni ba. dai na gaya maka. Allah baka hakuri za a kiyaye. Hai, jama'a, duniya. To ni soyayya nake da yarinyar nan ne ko me saboda girman Allah. Hai, Allah ya sauki daga taimako. Ni dai Allah ya bayyana min iyaye na ahalina. Ni dai in huta. Hai, shi yasa dama tun da na sauka garin nan. Bawan Allah na yake mun wani gani yake mun wani iri a cikin gidansu. Mutum sai Allah da ya kiyaye. Masoyi a gurin manzan Allah wasu su so shi wasu tsanatai wai akan yana son manzan Allah sai kullayi bawan Allah
Assalamu alaikum. Barka da yau. Yawwa ya kai ni. Allah yana tambaya. To Allah ya sa na Gidan Malam Ibrahim nake. wani Malam Ibrahim kenan. Gidan Malam Ibrahim nake lema. An ce in na zo nan wajen zan ga wasu almajirai. Dakata, na ma kama da mutanen da zaka kalla a kan hanya ne ka tambaye su Malam Ibrahim. Kai ya muke ciki da kai ne, kai in ba dan kai yaro ba ma fada na canza ma kamanni fa. Kai da angon nan ka tambaya ka ji kai ya aka yi ne a kake mai irin wannan ne kamar nan ma ban ma san ka ganin ka. Ka bi nan kawai. Kai a kake mu wannan tambayan ne ma don ma ka yaro ne fa yasa na kyale ka ban ba haka nan ba da yanzu na canza ma kamanni. Kai wasu su so shi wasu tsanatai wai akan yana son manzon Allah sai kullayi bawan Allah sai kullayi bawan Allah masoyi a gurin manzon Allah wasu su so shi wasu tsanatai wai akan yana son manzon Allah sai kullayi bawan Allah masoyi a gurin manzon Allah wasu su so shi wasu tsanatai wai akan yana son manzon Allah sai kullayi bawan Allah masoyi a gurin manzon Allah sai kullayi bawan Allah sai kullayi bawan Allah masoyi a gurin manzon Allah wasu su so shi wasu sai kullayi bawan Allah masoyi a gurin manzon Allah wasu su so shi wasu tsanatai wai akan yana son manzon Allah sai kullayi bawan Allah masoyi a gurin sai kullayi bawan Allah